haka ne, wannan shine dalilin ma da yasa su mai da suka je dubiyar Lukman a asibiti. Hajiya babba wato yayar babanmu shine ta kore su. Ikon Allah, ashe su Sumayya har korarsa aka yi akan duban Lukman? Kwarai kuwa. Ummi, labari kika zo bayarwa ne ko kwajaji? A'a, ka kyale ta mai hiranmu domin ji nake ta ɗauke ni tamkar uwa. Ina jin ki Ummi. Ai daman kin san yayi Lukman shi tsoro ne da shi, baya so mu dinga faɗar abin da yake sirrin gidanmu mu dinga fitowa muna faɗa. Gaskiya ne wannan. To abin da ban sani ba shine maganar auren ku da Lukman ita ce ta hana maganar auren Sumayya da Lukman, ko kuwa maganar auren Sumayya da Lukman ita ce ta hana maganar auren ku da shi? Umma,